hanya na tafi in dinga yabo ga shugaba har abada. Tsira da isa da martaba ya ahadi ƙara wagwani wanda shi ne sanadi abdu samadi annabi abdul ahadi sadiq ahalinsa shi suke bi abada. Sahabu kun jure wuya Sadiku Abubakar maza na sun kuya Umar Usman Aliyu kun jure wuya ko mai kuka yo annabi shi za ku faɗa. Mustafa al'arabi sallama nake ya mai gida kai zanabi sallama nake kai zan yi wa ladabi. Assalamu alaika amshi ya nurul huda yabo annabu daɗi da wuya dukkan lamari annabu kai zan bibiya ƙaunar ka nake a dukkan birnin zuciya kai ne na riga wallahi ni har abada. Mai matsayi kamar ka ya kai la'ana san babu isa bayan ka ya babu salam ko mai na faɗa kasan ka ne ainul kiram duk mai matsayi isar ka tilas ya faɗa. Matabbata kiblatuna ni ne nazari ne hakika ko ina dukan kaunina a kasan ka ya nurul huda. Gane matsayin kada sai mahashar ranar da uwa da ta suke yin garari ba mai magana sai kai na bil kadari ta ka tashi ka ce ila kusan ba shi da da. Ya Rasulullah
yarda in tashi da kai, ya zami da rai in babu kai nurul huda. Allah ya faɗa a so kashi ne sharadi, ne ya saka nabi ka abdu samadi. Ƙauna ta saka sama yabo ba adadi, dukan furici annabu kai za na faɗa. So ka ya albashari, ina ji ilahu ma da kai yayi uzuri, har ma sharadi yake abi ka nurul huda. Ya rasulullah nabiyillah al-mustafa, kai zan ta yaba nabiyillah har abada. Ya zana ce wallahi kai zana yaba, daɗi da wuya annabu ba zan barka ba. Kai alkawari ba zan yabo ga waninka ba, ni naziri ne mai son ka abin sajida. Baitin da nake kullum da kai nai nazari, roƙon da nake